gaskiya ne 'yan bindiga sun tsare mu da safiyar yau. Idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel din mai suna AJY Media Da'awa, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon wa'azi ko sabon video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka kumanta ku yi mana liking idan ba ku yi liking ga wannan video ba, sannan ku daure ku yi tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana da wannan ilimin da malamai suke bayarwa a wannan tashar tamu ta AJY Media Da'awa. Muna godiya. Yanzu za mu haɗa ku da shirin mu na yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. A yi sauraro lafiya. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda 'yan uwa suka gani, so yanzu nan shigowar mu garin Bauchi kenan daga jamhuriyar Nijar. Saboda yadda abubuwa suka yadu a cikin al'umma, waɗansu haka ne waɗansu ba haka ba, da kuma yadda waɗansu suke yada abubuwa masu tashin hankali, muka ga to ya zama dole a kanmu mu yi ƙoƙari mu yi bayani wa jama'a a takaice abinda yake shine gaskiyar magana. Kwanaki uku da suka wuce mun tafi jamhuriyar Nijar domin gabatar da waɗansu darussa na addini. So jiya muka kammala darussan da daddare, yau kuma cikin taimakon Allah muka fito. Gaskiya ne 'yan bindiga sun tsare mu da safiyar yau. So bayan fitowar mu muna kan hanya tare da sauran malamai da 'yan uwa da muka tafi gaba daya, so suka zo suka kewaye mu akan hanya da bindigoginsu suka tsare. So lokacin da suka tsare mu, abu da suka fara yi na farko shine kokarin bude motar. So da yake central lock ne ba zai budu ba, dole sai ta ciki. Da suka ji ba za ta budu ba, suka ce mu bude motar ko su bude mata wuta. So ba mu bude mota ba, duka mun daidaita ba za mu bude mota ba. So muna cikin wannan cece kuce, ɗaya daga cikin motocin da suke cikin tawagar mu ta baya, wadda man sagir yana cikin motar Alhaji Gwani, to sai suka juya. To kuma dama kofar rago ne, sun so duka motocin su shigo ne. To ganin waccar motar za ta juya, to sai suka yi kanta da harbi. To cikin taimakon Allah, waccar motar juyawarta, direbanmu da ya ga hankalinsu ya koma can, shi kuma sai zaburi motar mu. To cikin taimakon Allah, duka Allah ya kubutar da mu, ba wadda aka ma rauni, ba wadda aka ma ƙwarzane, ba wadda wani abu ya same shi. Akwai waɗansu bayin Allah wadda su ba a cikin tawagar mu suke ba, sun shigo cikin attack ɗin. So harbin ya shafe su bayan mu, wadda har an samu mutum biyu daga cikinsu, amma dai labari ya iske mu ba rauni ne mai tsanani su ma suka yi ba. So kuma a cikin lokaci jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar suka kawo ɗauki, sun ba da gudumawa matuka. Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, wannan shine gaskiyar abin da ya faru. So dukanmu, da ni da Dr. Mansur Isa Yalwa, da Malam Sagir, da Malam Amir, da Alaramma Abdulrahim Mansur Isa Yalwa, duka mun dawo gida lafiya kalau, babu wani abu. Su ma 'yan uwa malamanmu na can Nijar waɗanda muka taho da su suka mana rakiya, muka gabatar da duk programs da su, ba abin da ya samu wani daga cikinsu, alhamdulillahi rabbil alamin. So jama'a, wannan shine abin da ya faru, kuma mun dawo gida cikin yardan Allah, cikin aminci. Abu na biyu da nake so na ja hankalin 'yan uwa, musamman almajirai waɗanda suke da alaka da almajiranci ko ilimi, shine ku guji yada abin da baka da tabbaci a kansa. Baya daga cikin abin da ni nake so yawan maganganu akan abin da ya shafi personal abubuwa na rayuwa na.
to amma yaɗa abubuwa daban-daban yakan tilasta ka zo ka yi bayani ko don wadda ya ji abun ba daidai ba ya fahimta. Abinda kullum nake ambata mai 'yan uwa shine wannan majalisi namu yana da shafuffukansa. Yanzu in za mu yi karatun nan akwai shafin da kuke ganin shi live. Me yasa in kana so ka san wani abu da ya shafe mu ba da ka saurara ta wannan kafar ba? Muna da shafuffuka na WhatsApp wadda in kana bukatar karatu akwai gunda ta nan kake samun karatuttuka da abubuwan da suka shafi wa'azuzzuka. Me yasa za ka je ka dinga ɗaukar labaru a hannun waɗanda watakil kai kasan ba mu da alaka da su? Yanzu akwai gidajen jaridu, ɗazu na karanta gidan wata jarida tana daga cikin gidajen jaridu da nake kimantawa, amma title da suka yi wai sun samu labari tabbatacce, kuma labarin sai na ga ƙarya ne, sai ya zubar mun da kimarta. Na ce to watakil dama duk labarin da muke karantawa irin wannan ne, watakil su ɗin da suke bayarwan don ba a kanmu ba ne ya sa muke ganin na gaskiya ne. To amma abin mamaki shine ɗalibin ilimi da yake da shafi wadda kai kana da hanyoyin da zaka tabbatar da labari daga ganin labari gama gari kawai ka hau yaɗawa. Akwai abin da ake bukata jama'a su sani, akwai abin da baya bukatan jama'a su sani. Mu dinnan muna da iyalai, muna da komai. Idan wani abu ya faru iyalanmu suka fara ji ta gunka, ka musu adalci? Baka musu adalci ba. So akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka ba. Akwai abin da in ya shafe kan kuma akwai ta yadda za ka nema ka samu labari ingantacce. Amma a ce duk abin da kaga an sa a Facebook kai ma da ka yi sharing ka yada, abin da duk ka ji a Facebook za ka yi sharing ka yada. Wannan sati da ya wuce aka gama yada na rasu. Haka ne ko? So duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da da a tsare ka amma tambaya a kansu ranar alkiyama. Abinda nake ba mai 'yan uwa shawara, idan akwai wani labari da ka ji wadda labarin akwai bukatar ka san me ke faruwa, to ka nemi sanin abun ta inda ya dace ka sani. Amma yadda muke tare da jama'ar mu duka muke tare, a ce dukkanmu ba inda ka ji wannan gidan jarida mu ta samu sahihin labari ai mu da abun ya shafa mu ne zamu ba da sahihin labari. Lokacin da abu ya faru tsakaninmu da ku da 'yan rahoton ku ya fi kilomita ɗarurruka, ta ina za ka samu sahihin labari ba ta wajenmu ba? Kuma don me abin da ya shafi mu zaka je ka yi haɗa shi ba tare da sanin abun daga wajenmu ba? So duk waɗannan abubuwa ku sani cewa Allah zai tambaye ku akan sa ranar alkiyama. Idan aikin jarida ya baka lasisi ka yi haka, to addini bai baka lasisi ba. Addini ya gaya maka duk wani abu da za ka yada ko kake so ka ce wani abu akai, ka yi bincike akai. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.